wannan wani irin neman haƙƙi ne? Boko Haram suna yaƙi yau shekara 11, harsashinsu bai ƙare ba, motocin da suke hawa ba su daina ba, mashuna sabi, kudin da ake biyan su yana tafiya, abincinsu bai ƙare ba, ruwan cansu bai ƙare ba, anya ba sa samu daga wani wuri? To in suna samu daga ina ne? Ai kaga dole a san cewa to a ina ne, wace hanya ake supply ɗinsu na waɗannan abubuwa ne? Don dai in an killace su kam, ai wata ɗaya suka je suka yi harbi, wata na biyu suka yi harbi, harsashin su zai ƙare. To ba za su samu wani ba kuma an tare ko ina. To a'a sai an tare, sai wani ya zo ya ce da sunan Red Cross ko da sunan ya ce ai mu haƙƙin ɗan adam tunda kuna haƙƙi da su, mu da ku da su duk ɗaya ne, bari mu kai musu don su kare kansu. Sai a ba su hadda jirgin sama, hadda helicopter, hadda makami, hadda abinci, hadda to an tunna wuta kenan. Yaƙi ba zai ƙare ba abin da ba a ba su. In sun ji ciwo a kai su asibiti, a warkar da su da magani mai tsada, sannan a sake gyara bindigan a basu, a ce to haƙƙin ɗan adam. Sannan kuma a ce wa majalisar ɗinkin duniya tana so ta ɗinke duniya da wace irin allura kenan? Kaga ɗinki zai ana ɗinke nan na yana farkewa. An ce mai gini ɗaya masu rushewa 100, to yaushe mai gini nan zai gina gida? Kai kadai kake gini amma ga masu rushewa 100, to yaushe gini zai tabbata? To wannan masu rushewa 100 Faransa suna yi, wayanne ne suna yi, wancan suna yi, su wayannan din duka ga sunan sun lalata Libya, sun lalata wani bangare na Mali, sun zo sun karbi tsakaninmu da Chadi, suna nan suna ta yi, sun je sun samu mutanen Niger sun shiga tsakaninmu, su yaƙi Niger su yaƙi Najeriya, su yaƙi Niger su yaƙi Najeriya. An rasa daga ina ne wannan abu yake faruwa? Su zo daga nowhere, daga wurin da ba a sani ba. To kaga ai matsala, kuma haushin Afirka ma suke ji. Yawa muna da ma'adinai, muna da itatuwan magunguna, muna da bishiyoyi, muna da ciyayi masu albarka, muna da komi aka shuka zai tsiro, muna da dausayi mai kyau, ba mu da wurin aman wuta, ba mu da dusan kankara, ba mu da kaza, ba mu da kaza, shine kawai yake ba su haushi. Ba mu da girgizan ƙasa wanda za a ce yau mutum 1000 kaza sun mutu. In ka kafa gidan saman ka shekara 100 annabi dada. To kaga wannan kawai to yaushe ne ga rijiyoyin mai. To saboda haka ku je ku kama rijiyar mai, ku ba mu mai mu taimake ku. Wannan shine. To kuma wannan abun in haka ne kaga ba ranar da zai kare. Yawa idan wanda zai yi da gaske, to idan da gwamnati za ta yi da gaske, matasanmu waɗanda suke neman shiga ɗan sanda da soja ido a rufe na wannan ƙasan, da za a kwashe su sati 2 a ba su training, su je kowane bishiya a Sambisa a samu soja 3 suna gadinta, mu ga ta inda Boko Haram ɗin zai bi. To amma sai ka zo sai ka ɗebi 5, hayya a cika fom, a biya kuɗi, a yi gudu, a je kaza sai kawai ka zo ka samu da ka ce kana da hawan jini, kai kafanka ya yi karshe. To kafa na ya karkashe, in na yi harbi ba zan kashe ka ba ne? Kaga irin wayan abu, hannuna lafiya ne, to ido na suna gani. To wannan abu ko zo lokacin da aka yi yakin Biafra, ran da sai a ce kamar ran Juma'a sai a ce yau ina majiya karfi, gobe ranar Monday wanda duk yake so ya shiga soja ya je wuri kaza, ana sai a zo a yi layi. Da kun yi layi kawai 1 2 3 4 5 daga wuri kaza, 1 2 3 4 sai depo, sai hayya sai bindiga, sai harsashi, sai uniform, sai shiga jirgin kasa ko mota, sai tafiya yaki. Haka aka yi ta yi fa. To sannan kuma yanzu ana rawa, ana ɓoye gemu. Ga matasa wanda ma gaba ɗayansu sun yi sakandare, ba irin na da ba. Na da fa tasha fa ake zuwa wallahi a Zaria, tashan mota a Zaria za a zo yan dako, yan waye duk a tara su. Lokacin Nasarawa shine komanda, yanzu ya ce ko kuna so ko ba kwa so sai kun yi soja. Wani yana kuka, wani ana duka, ana ɗaurewa. Har yanzu wasu sun yi ritaya, muna ganin su.
da haka aka kamo su a tasha, yan dako, yan karen mota, yan waye, yan tafiya a titi, duk a zuwa sa su a soja su tafi. Haka aka yi, balle mutum yana rike da takardarsa yana nema, ido a rufe, amma ka tattoshe ka ce kuma yaƙi za a yi. To dawa yan sojojin da kake da shi pam su gudu, a kashe na kashewa, gobe wancan ba mu yadda ba, in Allah ya da sai an bincika, sai an samu wanda suka yi wannan barnan. Lalle ba, ina za ka gansu? Kana can garin inda kake din ne za ka gansu? Wannan ya ba zai yiwu ba. Amma da ka sa wa'anda za su nemo maka su mana ka gani. Shi training din sojan nawa ne? Dan an koya mutum yadda zai rike bindiga da yadda zai aiming and holding da firing, magana ya kare. Shi kuma sati ɗaya yake bukata. Sati ɗaya mutum zai iya sarrafa bindiga. To sati ɗaya gashi nan yau shekara 11 ga masu nema. Wani wallahi in kace zai shiga soja ka biya shi 5,000 zai yadda. 5,000. Hato kuma to me kake jira? Ba ya fi empower ba? Yanzu empower kana gari kana zuba itace ruwa, ana kashe yan uwanka daji, ana baka 7,000, ana baka 10,000, me amfani wannan? To wannan laifin gwamnatin tarayya ne. Ka gani? Allah ya sauka, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane. Mu yi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma yassir lana umurana kullaha ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka Mala Abdul Hadi da aka dauki ransa, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ji kansa. Wannan bawan Allah, ya Allah ka yalwata kabarinsa, ya Allah ka bashi takaddun ayyukansa a hannunsa na dama, ya Allah ranar tashin alkiyama muna roƙonka ka yafe masa kurakuransa, ka sashi a cikin aljanna firdausi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.